Munar bana ba laifi da munar bana akwai ruwa malam ruwan sama ya sauka wannan gaskiya ne. Salamu alaikum. a'a Wizi babban aboki Allah ya masa kwana da yawa. normal ne wallahi ake ciki babban aboki kutuma mutanen Lagos wallahi Lagos ta karbe mu wallahi Allah ni ma ina so ban je Lagos nayi banna a Lagos nake gama na rikice na gudu wallahi ni ma ba dan za a daurin aure na ba ai da mun tafi Lagos din nan ko bikin ya kusa ne wallahi wannan satin ne wannan satin To shi yasa ka naga kana walƙiya. Ya kai dai ka bari. Ka fada daga ciki. ina ka bari kai dai ba ni ne kira ni masa. na gode ba wannan satin da muke ciki wallahi wannan satin ne ina da haka ina gaitar kowa insha Allah ba da Allah sa'a yanzu ma can zan je abin nan za mu zo insha Allah gayyata ta wannan insha Allah za mu in ce da wannan satin mai zuwa wannan satin ne normal ne insha Allah za mu zo gayyatan nan amma fa za ka fita hotuna na gaya ma fa kai wow dai ni dole sai na tafi da adda ko zan saru maza ya ake ciki ne wallahi ina nan ya garin ne normal wallahi wallahi mutumina ka san wani abu ni fa bikin nan naka ya burge ni fa haba an ci APZ ga wanka wasu motoci a fake ga yan mata kai gaskiya bikin nan naka yayi ina ta meko ma hannu kana ta cikin jama'a baka ji ba ina ta meko hannu ina ta meko Allah aital ina ta meko hannu baka ji ba wallahi ina ta meko hannu ai bikin ma baka sani ba an daga ya sati mai zuwa eh